ba shakka da kaji tambari sai sarki. Kakaki, fare da algaitar masartan sarki duka za a busa su don murnar ƙasaitattar naɗin sarautar Hajiya Amamata Kwaido. Rai ya daɗe wakiliya dole su zo su sunkuya. Mama Amamata Kwaido uwar mu yau ta ci gari. Sarkin Zuru yayi naɗinta matsayin wakiliya. Sabili da haka ne mai girma sarkin Zuru Major General Dr. Muhammadu Sani Sami CON MNI LLD FICEN da ɗaukacin 'yan majalisarsa suke matukar farin cikin gayyatar 'yan uwa masoya da abokan arziki domin su shaidi gagarumar naɗin sarautar wakiliyar Zuru, sarautar da aka baiwa jajirtattar mace gwarzuwa hazika kuma fasihiya Hajiya Amamata Kwaido. Za a gudanar da wannan ƙayatattar naɗin sarautar da yardar Allah a ranar Asabar 28 ga watan Oktoba na shekara ta 2023 a fadar mai girma sarkin Zuru da ke cikin garin Zuru da misalin karfe 10 na safe. Ku tuna zumunta a kafa take, ɗaya rana kuwa tsawo ce. Ku fito ƙwanku da kwarkwata domin ku nuna soyayyarku ta hanyar halartar wannan gagarumin taron naɗin sarauta. Irinsa na farko a tarihin masarautar sarkin Zuru. Allah ya bada ikon zuwa. Amin. Zama sarauniya dole su zo su sunkuya. Argungu akwai wakiliya, Yawuri akwai wakiliya, Bando akwai wakiliya, banga kama da ta ba. Ga hajiya wakiliya, Mama Amamata Kwaido da bata harka ta tsira.